na nake hawaye ido yake karshe fata nake mu zauna lafiya cikin Najeriya mu birge duniya batun manzo biya ta'ala shi ne ya rada mu kasa daya babu mai watsa mu da Hausa Ibo Yarbawa yan kasa ne guda jinsu mu zauna da juna dan Allah sai ya zama ribar mu bar kashe juna kun ji girna wanda ne dangin mu bar manabar wasu yaradi masu san su raba mu zauna da mutunci a ƙasa haka ne ribar mu ma'ata makamai banda fada lafiya ta mu idan fasto ya je coci ya gyara ƙasa masallaci malam ya je ya ja mu kusa idan alfa zai yi kiran na yankinsa kabilu labi mu gyara ƙasa mu daidaita kada mu je biyu na ƙasa ƙasar noma da ma'adanai akwai a ƙasa